to ku jama'a kuna ina yau fa mai sun muku muce ba ji ba gani duk wanda tsarku da shi nake Allah ko to na rantse miki kowa ya zage kasuwa ya san da wanda yake Allah ko kai bara ma na bude muku littafi in yaso ku tana karantawa in kun sani ku mun tagin dinki Allah ko to ai duk matsoroci baya suna bara kai kai kuma kan mashagiya Allah ko to kai da kace a kashe ta to Allah da kai Allah sa a kashe ka cikin wannan satin Allah ko kwarai ko to yanzu ba gashi an kai shi da mamaki ba Allah ko kwarai ko sannan kuma yace Allah sa ai mata fade kai ma Allah sa ai wata ka cikin wannan satin Allah ko akuya gidansu mun na tabbata ko ita ce sai jawo shi kuma fa haka ne sannan kuma kace ka aske ta to gashi an sike ta to muna fata Allah sa a dauki taka uwa cikin wannan satin kai me yake damun ka ne hakan nan ne mana a dauke daga Madina zuwa Makka in yaso to roƙa mai Allah ya yi mai wannan ciwon kuma fa haka ne in yaso in ta sauka lafiya Allah sa da rabawa kan ta bata kai me yake damun ka ne hakan nan ne da larabci mana auto kai ni fa zabi ku jini hiru har bace zan fara sai me yasa baki na ba haila alquran ƙarya kake tace kunne na baya jin magana alquran ƙarya kake baki na baya jin magana alquran ƙarya kake kaga raina mutane hankali mana kun ganda sai fara kaman gonan auduga ita ma tana ta kamar na chaman kuma fa haka ne to ku mata kuna ina ku je gurin sarkin ku kan bakin ciki kai shi Allah ya da gari ya waye kuma fa haka ne kai ni fa in ka zage ni gobe za ka bai ni hantsi na gidan kowa kada ga bidan nan ka wuce ba kaman comment da lakin ba ko da zagi ne ka saban gyara cikin murna ne dakata da Allah jakar uba